murnar shagalin happy birthday na jaruma Momi Gombe wanda ta sake yi a wannan shekarar. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Ha ila yau dai, idan wannan shine farkon ziyartarka ko kuma farkon ziyartarki wannan tasha ta mai albarka, ba tare da ɓata lokaci ba, muna so ku danna mana subscribe, kana ku dangwala mana alama ta ƙararrawar sanarwa, tunda za a ringa sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan muna so ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin sanin cikakken bayanin da muke tafe da shi a yau. Sai dai akwai wani cikakken abun mamaki wanda ba kowa ne ya san da shi ba, kuma a yau mun zo za mu gaya muku shi, wanda kowa dai ya riga da ya san mawaƙin Hausa wanda aka fi sani da Namej, mai yi wa waƙoƙi kwaba, sannan kuma a halin yanzu shi ma yana iya ƙirƙirar waƙa tashi ta kanshi. Sai dai a ranar shagalin birthday na jaruma Momi Gombe ya fito ya furta wata manufa da take cikin zuciyarsa dangane da wannan jaruma, yayin da ya furta mata kalmar soyayya a gaban jama'a da kuma dubbannin mutane, duk da cewa ta yi gayyata kuma sannan akwai masoyanta da suka zo daga wani state din domin su zo su taya ta da murna. Abin tambayar anan shine, shin dama Namej yana son wannan jarumar ya kasa faɗa mata sai a ranar shagalin bikinta? Mu ma dai bamu sani ba, amma dai anan za mu karkare muku tabarmar shirin namu ne, muke cewa ku haɗu da mu a wani shirin na gaba domin ganin me zai wakana. Sannan duk wani ci gaba da yake wakana dangane da wannan abin da yake so ya afka a Kannywood dangane da jaruma Momi Gombe da kuma babban mawaƙi wanda aka fi sani da Namej, ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku cikakken rahoto nan gaba. Sai dai kar ku manta da subscribe, kana ku taɓa alama ta ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.